Yan sa ido kwalelin ko mun yi hamdala, mai zagon ƙasa za ka sha kunya an yi an gama. Ya hasada mu mun yi gaba sai an jima, yan tsegumi mu mun wuce mun bar ku baya. Na addu'a ta iyaye na gaba da baya, ita ne rike matakin nasara ga kowa. Kuma ku ɗauka in ku rike za ku kai matsayin da ni kai yau. Addu'ar iyaye kam ai babban nasara ne, mai bi iyaye ai kullum mai nasara ne. Kyautata ma mama da baba yakan sa ɗaukaka ne, ni na rike haka ba na ƙin umarnin iyaye na. Kuma ni ina bautar Allah gwargwadon iyawa, ban tsallake shari'ar Allah kuma na bi manzo. Na rike Kur'ani da hadisin Allah da manzo, wallahi banda abin bauta sai rabbana na gwanin sarki. Allahu rabbi gwani sarki mai ɗaukaka ne, Allahu rabbi gwani sarki mai arziki ne, Allahu rabbi gwani sarki mai ni'ima ne. Allah ka ƙara min ɗaukaka da arziki rabbana sarki. Allahu kai mai maganin 'yan hasada ne, Allahu ne mai maganin masu binne-binne, Allahu kai mai maganin duk makiya ne. Allah tsare ni kwayo min ya faɗi kai ne tsakarana. Ga jinjina ga masoyana masu nuna ƙauna, masu jin shauƙin waƙoƙi na ba su ƙina. In sun ka ɗauko sifar tajirfin masoyana, godiya nike ni sahabi Umar kullum kuna yi min gata. Ga jinjina a gare ku dukkan masu ƙina, ku ƙara hasadar ku gare ni taki ne. In Adam ya gwada maka ki Allah ga sanka, ni na sani wata rana kam za ku zama su